an cika aiki sai dai magane na ba su nuna min yarinyar ba. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. An gama fir'aunan wannan lokacin. A shirya ƙarya a yaɗa ƙarya ba mai daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Tabbas lokacin tona asiri yayi yadda kuka ga walle na ni ma tabbas na yi wa dakona zai ga wallanku. Ai abin lamba 6 ne ni kuma 9 nake Yusuf. Bincike, bincike. Bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai. Bincike, bincike. Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. La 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 la. A aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya a yaɗa karya ba mai daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin abin da ya zama. Ina sauraron ku. Fatsar tamu wani kifin ta kamo mana. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike. Anti, Alhaji Musamman. Alhaji Musamman ni kuma? Ƙwarai kuwa. Bincike. Alhaji Musamman mutum ne azzalimi wadda yake toya hakkin marayu. Yakan ƙwace filayen marayu wanda ba su da galihu. Yakan sai da filaye kuma yana da sa hannu daga cikin manya-manyan mutane da suke cikin gwamnati. Tabbas haka ne. Alhaji Musa Binni mashahurin mutum ne mai harƙalla filaye wanda ina da labarin shi na kuma san irin harkar da yake yi. Mutum ne da yake shiga lungu da saƙo ya zaƙulo filaye na marayu da ma waɗanda ba su da galihu. Kuma wannan harƙallar tashi da yake karfa ku yi tunanin cewa wai yana yin ta ga ordinary mutane ne. A'a, hatta gwamnati ma bai batta ba. Bincike, bincike. Musan Binni mutum ne da yake ya haddaci zalunci da ha'inci akan filaye. Saboda zai je iya sayan maka da fili na miliyoyin kuɗi ka saya da zuwan ka saya ka sai fili amma filin na bogi ne. Bincike. Kuɗin kawai yake da bukata. Mutum ne da yake Bincike. nake so mu kanmu mu faɗaɗa tunaninmu a kan shi mu kuma yi amfani da irin basirar da Allah ya ba mu Bincike. don ya zo hannunmu. Amma anti ta yaya za mu an so nan dukiyoyin a hannun shi? Bincike. Ta yaya za mu yi ma'amso? Ai da ɗan gari ka ci gari. Ai za mu yi amfani da irin sana'a shi ne
mu ma mu jawo shi cikin mu. A aikata gaskiya. Mu ma za mu sayar mishi da fili, mu nuna mishi filin akwai shi, amma a zahirance ƙarya ne babu filin kamar yadda yake yi. Ba kuma komai ne zai sa mai mishi haka ba, saboda ta wannan hanya shine kaɗai za mu yi domin mu karɓar wa marayu abubuwan da ya cinye musu, da masu unguwanni, kai da ma sauran mutane da yake gani ya zalunta. Wannan shine kawai. To yanzu mama ya za a yi kenan? Bincike. Ni ko nake da yadda za a yi. Bincike. Ku saurare ni zan gaya muku yadda za a yi mu jawo shi zo hannunmu. Bincike. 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 Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. Abinda ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Abinda ka shuka shi zaka girba ko wata rana. So nake ka haƙa shi sosai kamar ƙafa 6. Kana ji na? Yawwa, kamar ƙafa 6 nake so ka haƙa shi. Yawwa. Lokaci ne kalilan wanda zai wuce, wani
shi mana sosai. Yawwa ko kai fa. Yawwa kai ma miƙe straight din nan. Kaga wai baka ji bane? So nake fiye kai kamar kafa 6. Bulo 6 nake so a sa abin da ya muna ƙasa. A shirya ƙarya a yaɗa ƙarya ba mai daɗi. Abin da ka shuka shi za ka girba ko wata rana. Alkairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin abin da ya zama damuwa. Allah zai maganin abin da kullum ke ta faruwa. Ni dai na ga rayuwar ta duniya ba komai bace. Ni dai na ga rayuwar ta duniya ba kowa bace. Wani ɗan lokaci ne kalilan wanda zai wuce. Wani ɗan lokaci ne kalilan wanda zai shuɗe. Bincike, bincike, bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Kai barka da aiki abubuwan sarkin aiki. Sannu dai sannu ya kokari. Alhamdulillah alhamdulillah sai dai kun zaunar da ni fa. To na hakura. A'a magana ta kare. Sai ta lamarin hajiya. Nazo. She's highly too busy. Tana tare da baki. Kuma ta fi son komai a yi daki shi yasa ba ta son gaggawa. Kaji abin da yasa don Allah kai hakuri. Yau kaji ko ba haka barka dade. Nazo. Sannan kuma na zuwa sannan kuma aka ce zuwa da wuri. Ya fi zuwa da wuri. To kamar yadda na gaya muku na zo na ga guri kuma guri yayi alhamdulillah. Tabbas darajar waje zai kai miliyan 700 zuwa 900 ma. Gaskiya ne. Amma wanda zai sai waje mun yi magana ya ce zai ba da cash miliyan 400. Kwarai kuwa. Iya miliyan 400 zai iya bada kuɗi cash. Kwarai kuwa. Akwai su? Kamar yadda kuka sani na kuma sani harkan nan a buɗe take. Kwarai kuwa. To, filin na waye na marayu ne. Ko na hajiya ne, ko naka ne, ko nawa. To tunda an yi walƙiya, lamarin nan abu ɗaya yake. Filin na asali daman na marayu ne. To insha Allah na san hajiya in na gaya mata dole ta yarda. Saboda haka a mota ta ma na riga na taho da takaddun. Amma sharaɗin shine shin wanda zai sai gurin nan ya za a yi magan shi mu samu mu ma ba abin da za mu samu wajen hajiya. Kware ku. Bincike. Yawa fa wannan yawan surutun nake so ba. Ina jin ka. Kaga dai mun samu hajiya. Ga takardu na samu. So nake in ji mu kuma menene ka samu? Ka san ku yana hannuna. Na hajiya suna gefe. Na gaya ma karka ci komai a wannan zaka iya shan ruwa kawai. Ka san mu ci anan ne mu ci a can sai je magi. Haka mu dillale muke. Kuma ga honorable. Haka yake wannan gaskiya yake. Ai kaji lamarin Bahaushe. Kuma ya sai wajen da rahusa. Saurara ko kun fiye zalama. Kun fiye zalama. Tsaya. Ai gwari. Za ku ci anan. Kuma ku ce sai kun ci a can. To bari in gaya muku kun san wani ogan boye? To me gidana ogan boye ne ba a ganin sa. In yayi magana da ni kat ku bani takarda in miƙo kuɗi na baku. Fakat. Ina zuwa Alhaji. Ina jin ka. To ka san mu ta wajen shi kuma ya za mu samu. Na wajen wa? Shi Alhajin naka. Ai kaji. Zan ba ku kasan da aka bani in ba ku. Ai shikenan. To idan haka ne kuma an yi walƙiya an ga kowa? Gaskiya. PA ne na hajiya. Takaddun nan kuma dama suna mota ta. To mu je a dauko a bani. Abin da za a yi mu hannanta ma takaddun nan. Yawwa. Gaba ɗaya a yi ƙurmus. Ai a gama. Kowa kuma sai kurum. Kwarai. To bismillah mu je. Zo mu Kai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa mu karasa. Ka zama Bincike.
harƙalla ce ta filaye wadda darajarsa ta kai kimanin miliyan 700 zuwa miliyan 900. Wanda ya sayi filin mai faɗa a ne a gwamnati. Bincike. Wanda kuma tuni an ba Alhaji Musan Birni kuɗin. Bincike. A lokacin da nake gurin an kawo takardu wadda aka yi ta ƙarƙashin ƙasa a gwamnati. Da kyau, kaga yanzu lokaci ya yi da za mu hana Alhaji Musan Birni harƙalla da shi da matar gwamna. Amma anti kina ganin wayannan mutanen za su iya daina irin wayannan alƙalolin kuwa? Ƙwarai kuwa za su rage ko kuma mu koya musu hankali, sannan kuma ko da za su yi ba za su taɓa yin mai ƙarfi kamar wannan ba. Ta wannan hanyar shine za mu karɓo wa marayun da ya zalunta haƙƙinsu da kuma ni kaina. Mutanen nan sun tara dukiyan haram sai ka ce ba za su mutu ba, amma mama ta ya za mu yi wannan aikin? Duk wanda zai sai filin nan wani hamshaki ne mai faɗa a ji a ƙasar nan ko kuma a jihar nan, sannan kuma an buga takardu original amma ta ƙarƙashin ƙasa. To kin ga yanzu cewa mun tabbatar da cewa kuɗaɗen da takaddun duk suna hannun Alhaji Musan Birni. To yanzu aiki ya rage gare mu, mu ne za mu san hanyar da za mu bi mu hana wannan kuɗaɗen su je hannun matar gwamna, sannan kuma takaddun filayen ma ba za mu bari su je hannun wanda ya sayi filayen ba. Ta wannan hanyar shine za mu bi mu karɓo wa marayu haƙƙinsu, mu hana wannan almundahana. Amma kuma mu har yanzu ina neman ƙarin bayani. To yanzu ko za ki ji ƙarin bayani, ki saurare ni da kyau, zan ba ku duk labarin yadda za a yi. Mai gida kenan, me aka kai shigo da shi kake son sinkewa? Bincike. To, bincike. Kuɗi ne kuma na matan gwamna ne. Bare ki fara kawo min matsaloli kala-kala. To mai gida kuɗi ko naka ne nan, ai ta za ka yi ba naka bane. Bare ma kuma ba nawa bane. Kuɗi ne ta sa na sai da filaye. Yanzu nake jiran waya in tashi in kai mata kayanta. Allah ya kyauta, ni dai wannan rayuwa ta mu sai hakuri. Ko ma dai me zaki ci? Hello? To, ba na minti 10 gani nan zuwa yanzu nan. To, zan fita. Idan na ji ƙir za ki ji rum. Don ko na gaya miki, wallahi wannan kuɗi ba nawa bane. Ki kula. Bincike, bincike. Bincike, bincike. Bincike, bincike. Bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. Aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya a yaɗa karya ba mai daɗi.
ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin abin da ya zama damuwa. Allah zai maganin abin da kullum ke ta faruwa. Ni dai na ga rayuwar ta duniya. Ina mamanka? Ta je ka kira mana ita. Bincike, bincike. To ina so. Wanda ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkairi kai ko shiri kai ba ka tsallake. A sannun ku, baki muka yi ne? Wallahi bakin ki ne mu. To bismillah ku shigo. Ku jira. Bincike, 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 bincike. Na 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 na. Bincike, bincike. Na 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 na. Bincike, bincike. Oya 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 oya. Hajiya ki yi haƙuri da Allah, kin yi baƙi ba tare da sani ba. Ai ba komai baki alkhairi ne. Haka ne, duk da haka amma dai da mun gaya miki ai zaki ji daɗi, amma dai duk da haka mun gode da irin wannan taron da aka yi mana. Ai ba komai. Yanzu kina ji? Bincike, bincike. Yanzu haka ma daga wurin mai gidanki muke. Kuma sauri muke za mu wuce Ingila. Shine yake cewa mu kawo miki wannan sako don mu karbi wancan wanda muka bashi. PA ƙarshen ma. Habib kawo sakon man. Assalamu alaikum. Ranke daɗe. Bincike. Hajiya, wannan shine ainihin cikakken kuɗin filin muka kawo. Wancan dama deposit ne. Shine ya ce mu kawo miki wannan ɗin, ki ɗauko mana wancan deposit ɗin da muka bayar da kuma takaddun ki haɗa mana. Shi ba zai dawo da wuri ba, yana so zai ga gwamna ne. Bincike, bincike. Ko da yake ma bari in kira miki shi don ki tabbatar. A shirya ƙarya a yaɗa ƙarya ba mai daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Ikon Allah. Kin ga gashi, kin gani? Yana ta shiga bai ɗauka ba, amma ina tunanin kamar zaman da yake da gwamna ne. Shine dalili. A hajiya ba komai wallahi. Ai daga ganin kuma mutanen kirki ne ai. Kuma jakan nan ma ba wanda ya san ya zo da ita daga ni sai shi. Bari in ɗauko muku. sauri da yake za mu tafi, amma akwai ran da za mu ƙararrawa insha Allah mu kawo miki wata ziyara ta musamman. Zan yi farin ciki sosai. Ku sanar da ni da wuri saboda in shirya muku tarba ta musamman. A shirya ƙarya a yaɗa ƙarya. Bari raka. Ai ki je ki adana mishi wannan kuɗaɗen Hajiya, saboda kar ya dawo tarar da su anan, kin ga ba daɗi, zai ji ba daɗi ai ko kar ya fishi. Bincike, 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 bincike. Ranki ya daɗe, ka ɗauka? To shi kenan. To mu je. To ku gaida gida. Mun gode. Yawwa. Bincike, bincike, bincike.
la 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 la. A aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya ƙarya a yaɗa ƙarya ba mai daɗi. Hajiya, sannan ku dai. Baki muka yi ne a gidan? Wallahi bakin hajiya ne. To, har kuma za ku tafi? Mun gama, ai mun dan dade ai a ciki. Allah sarki. To Allah ya tsare. A gaida gida. Allah ya tsare. Mama, don Allah yanzu me kike tunani zai fara da Hajiya? Nana, ai yanzu komai zai tashi. Ai aiki ya tashi kuma kenan. Ai yanzu yana shiga idan yayi magana zai dora mata laifi. Zai ce ita ce mai laifin. Wayyo Allah, mama irin abin da bana so kina. Kin ga fa yanzu bamu san irin hukuncin da zai dauka akan ta ba. Mama yanzu ya za a yi don Allah? Nana, karki damu. Mu din mu ne zamu fitar da ita. Baki da matsala, kake damu. Alhamdulillah tun da ya kai. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. La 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 la. A aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi. Assalamu alaikum. Baba san da zuwa. Yawwa dan albarka. Sannu da zuwa Alhaji. Yawwa sannu. Bincike. Baki kika yi ne, naga wayansu mata yanzu haka sun fita. Baki na? Bakinka dai. Mutane masu daraja da mutunci. Baki na kuma. Yar gwamna mana. Sun karbi sakon da ka turo su karba. Yar gidan gwamna? Ta ce kuma ni na turo ta? Jakar da ka turo su kawo sun karbi waccan din. Wacce suka kawo kuma tana daki. Har an kira waya kama baka daga ba. Ita ce wannan? Ita ce. Kin ga? Me nake gani nan? Me nake gani nan? Kudi fa miliyan 400 a nan? Subhanallah, kin cuce mu, kin kashe na sake ki. Matsalar aure ya kauye kenan. Hello? Bincike, bincike. Aye bincike, bincike, aye bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. La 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 la. A aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya a yaɗa karya ba mai daɗi. Abinda ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin abinda ya zama